ke ba ko bayan ka bar duniya shi yasa alaihi salam ya kwadaitar da mu ta wannan hadisi cewa ku fasani rayuwar nan guntuwa ce 60 ne ko 70 kadan za su wuce haka amma mu sani idan mutun ya bar duniya to komai ya tsaya sai dai akwai wasu abubuwa guda uku shine illa min salas abu na farko yace sadaqatun jariya shine sadaka mai gudana sadaka mai gudana shine wasu malamai suka fassara da waqafi daga ciki Umar dan Khattab ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na samu dukiya mai kauri mai gwabi a Khaibara ya kake bani shawara in aiwatar da ita sai ma'aiki yake ce masa ka baiwa Allah asalin tushenta kuma kai sadaka da fa'idar ta ga mabukata kan haka Umar dan Khattab ya sanya wannan dukiya a matsayin waqafi daga nan ne aka yi definition tarifi na waqafi shine tahbisul asal wat tasadduq bil manfa'a aw tasbil al manfa'a shine asalin capital din kace na Allah ne amma amfanin kai sadaka da shi ta yadda bisar da wannan abu ya ci gaba da samuwa amfanar da al'umma kuma bisar da ladaka ta ci gaba da samuwa suka yi misali kamar ka gina rijiya suka yi misali kamar ka shuka bishiya to uwa uba kuma kamar ka gina masallaci yanzu wannan bawan Allah Mahmud Ahmad Amir ya bar duniya tun sati da ya wuce amma dukkan mu nan da zamu yi sallah yau da sallolin da muka yi a baya wanda yau ita ce huduba ko juma'a ta 42 a masallacin nan shi kadai yana samun ladar daki da dukkan mu za a raba mana guntu guntu to shi za a yi jimilla adadin mu a kuma ninka masa da kauri sannan a je a mika masa alhali yana kwance a kabarinsa wani hikima tafi ka zama irin shi kamar haka kuma wace dabara tafi ka samu rayuwa ta biyu bayan ka rayu ka wuce dan haka gaba ɗayan hadisin ya lissafa abu uku amma wannan shine wanda na fi damuwa da shi kuma dalilin sanya hudubar a yau kenan akwai ilimi da ka karantas akwai da da ka haifa yana maka addu'a amma dai sadaqatu jariya kan tazarrar kaza kuma in fadada kuma in tsawaita alaihi salam da ya faɗi wannan kalami sayyidina ali bin abi talib wani mutum ya zo ya same shi ya ce da Allah ina son ka rubuta mani wasu kalamai na hikima masu kayatarwa sai yake ce masa kai kokarin tanajin gidanka na lahira kafin zuwa cikin gidan na lahira shi mutumin sai yake cewa baitittuka na hikima na so amma ka rubuta min wannan sai sayyidina ali yake gaya masa wata kasida da ta shahara yace ai baka sani ba An-nafsu tabki 'ala ad-dunya wa qad 'alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Mutun yakan yi kuka akan duniya musamman idan rabuwa da ita yazo. Amma ya sani zaman lafiya shine barin duniya. Shin a duniya akwai aljanna? Kowa ke son aljanna dole ya rasu. Farko kenan. Shi yasa Allah ya ce a gaya ma Yahudawa in gidan lahira da gaske suke son shi to su yi gurin mutuwa don ba hanyar da za a je sai an bi ta nan saboda haka ya ce annabsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha rai tana kuka game da rabuwar duniya amma ta san cewa
zaman lafiya shine ka bar duniya. Akwai tsufan da zaka sai dai a tura a wheelbarrow, ko me zaka ci ba ma zaka ji dandanan sa ba, ka zama gaba daya CC condemn. Saboda haka dole kai kanka zaka so a ce ka tafi ka huta. Rayuwa kenan. Sati biyu da ya gabata naga wata interview da aka yi da wanda ake ce ma multibillionaire na yankin Kano. A ciki yake fadin cewa shi yanzu gaba ɗaya duniya ta fita da karan shi. Ko a cikin familin sa yanzu bai da sauran waɗanda suke sa'o'i, sai dai jikoki yake ta wahala da su. Gafa kuɗin yace a jaha a ƙasar nan kusan babu jahar da bai da aboki, amma yanzu ya waye gari mafi yawancin su duk sun tafi sun bar shi. Saboda haka yace yanzu abin da ya rage kawai ya jira ya samu kyakkyawan ƙarshe. Ina gaya ma ba faturin baro yayi a rayuwar ba. Ba ɗan keke nafe ba ne, amma yake faɗin haka. Cisa Sayyidina Aliyu yake cewa annafsu tabki ala dunya wa kada alimat anna salamata fiha tarkuma fiha la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Ba wani gida da zaka samu bayan mutuwarka ka sani kai dan adam sai wanda ka tanadar ma kanka tun kana da rai. Fa in banaha bi khairin faba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. In yi sa'a ya gina gidan shi na lahira da alkhairi, to zai yi nasara. Gina gidan lahira shine irin wannan wakafofi da zaka bari. Madalla da ginin da kai makanka. Amma in ka gina makanka sharri, to tir da inda zaka je ka sauka bayan mutuwa. Shi yasa Salmatu bin Dinar Abu Hazim yake cewa dalilin da yasa dan adam ke kyaman mutuwa yake son rayuwa, saboda ya zamanto ya lalata lahira ya gyara duniya, bai son rabuwa da gyararren guri ya koma gurin da ya lalata. Akan haka Sayyidina Aliyu yake cewa i'mal lidaril baqar ridwanu khazinuha wal jaru ahmad war rahmanu baniha. Kai aiki domin gidan dawama, gidan da yake mala'ika ridwan shine mai gabatar da kayan alatun gidan. Makwabcinka hagu dama shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma asalin architect wanda ya tsara ginin ya gabatar da shi shine Allahu Ar-Rahman. Wannan gidan shi ya kamata ka yi zufar goshi, ba neman wani temporary site ba a cikin Katamfe ko kuma a Sokoro ko kuma Aso Drive da sauransu, wanda an ga yadda ake kici-kici wajen neman gida na duniya, bare kuma gidan lahira. In kyala maganar Sayyidina Ali, Imam Shafi'i yana cewa game da abin da ya shafi ishu na samar ma kanka abin da zai rinka kai ma reward lada bayan ka bar duniya, yace kad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nasi amwatu. Wasu mutane sun mutu amma har yanzu ka ce suna nan da rai. Malam yayi misali da Sayyidina Usman. A yau din nan abinda ake faɗi, waƙafi da ya bari a duniya, ku diba tun latsar da ya bar duniya, sama da shekara 1,300 yanzu da 90 da rasuwarsa. Amma a yau ladar da zai samu ta fi ladar da ya samu sadda yana da rai. Wannan akan waƙafi da ya bari. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa kad mata qaumun, wasu jama'a sun mutu, wa ma matat makarimuhum, amma ladar su bata tsaya ba. Wa asha qaumun wa hum fi nasi amwatu, ga wasu kuma na raye yanzu amma gawawwaki ne, kawai dai suna nan ne kana ganin su, saboda kawai yan dumama benci ne, ba sa da amfani ma kansu, hasali ma rayuwarsu kara ma kansu matsala suke. Dan haka kakka zama can ka zama nan. Haka hadithin da Imam Hakim ya fidda a Mustadrak, wal hadithu ala shartu shaykhaini lakin lam yukharrijahu. Hadithin yana a sharadin Bukhari da Muslim, amma
basurga suka hidda shi ba shine Imam Hakim alitafin si Mustadrak yayi istidraki ya fidda hadithu daga Abdullah dan Abbas wanda yace yi kokarin biyar kafin biyar na daya ka gane kuruciyarka tana da zango yi amfani da ita kafin tsufa na biyu ka gane cewa lafiyarka tana da zango yi amfani da ita kafin rashin lafiya na uku ka gane wadatarka tana da zango yi amfani da ita kafin talauci na hudu ka gane free time da kake da shi ba ko da yaushe zai zama kana free ba yi amfani da shi kafin lokacin da zaka zama very busy na ƙarshe kai amfani da rayuwarka kafin mutuwarka da wannan zamu iya ganin wannan bawan Allah abin da ya gabatar ya ma kan shi dabara kuma kai da ni ya rage mawa mu da ke numfashi shin zamu koyo irin wannan ko tsintsiya mu saya mu aje wani guri yadda in an yi shara da ita alkhairi ladar za ta kasance tare da mu wa illa kuskure ne dan ka mutu a ce ka daina samun lada daga ranna bare kuma wanda yayi wakafi na sharri kuma suna da yawa da sunan neman abinci ko neman kudi yayi mashaya ya aje mashaya na ta sha amma shi bai sha baka sha ba amma an sha ma yayi gidan tara karuwai baya zina amma ana yi mamadinsa saboda haka yana lahira kwance zai rinka ganin ana kawo mashi manyan kayayyaki na zunubi wanda ya riga ya jawo ma kanshi wala yahmilunna awzarahum wa awzaran ma'a awzarihim lahira za su zo dauke da kayan nauyi da kuma wani kayan nauyin tare da kayan nauyinsu sababin sun yi sababin samar da sharri wanda jama'a za su ci gaba da yakar Allah da wannan sharri sababin su ne suka samar da shi dan uwa ko gidan kallo kai wanda matasa ke shiga su lalace kakka kaddara za ka tafi free dan kai baka da lalacewa bare kuma masu fataucin miyagun kwayoyi matashi ya sha ya fita daga hayyacinsa ya aiwatar da rashin mutunci kai kuma kana ga neman abinci ne a takaicen takaicewa hudu ba mu tayi tsokaci ne akan rasuwar Mahmud Ahmad Amir bawan Allah Balarabe daga kasar Qatar wanda yayi tafiyayya ta Kanas har yazo wannan unguwa ta Jabi ya gina mana wannan masallaci da muke a cikinsa yau kwanuka uku ko hudu kenan da rasuwar shi a sati da ya gabata sai muka ga yayi daidai mu aikata aziya ga yan uwa sannan mu yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi ya kai ladarsa zuwa cikin aljanna Allah ya karbi ayyukansa da ya aiwatar na alkhairi ya bashi lada ninki ba ninki Allah ya yafe masa kurakuransa da yayi komin yawansu sababin wannan alkhairi da ya gabatar mu da muka rage Allah ya bamu guzurin iske su ya sa mu cika da imani in ajalin mu ya taho zan dakata a haka da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu hakuri gaba daya ya kuma bamu guzurin da za mu tanada domin mu mata mu tafiyar in ta zo assalamu alaikum wa rahmatullah bismillah yakum ahsanu amala ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru man alaina bi majalat naili mardatihi hatta ba'da al mamat fa shara'a lana al waqfi wa sadaqatu al jariya fi hayatina ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abdullah wa rasuluhu رغب الصحابة على التصدق لا سيما صدقة جارية وذكر أن الإنسان إذا مات انقطع عمله إلا من عمل صالح جاري الذي ذكر في الحديث
فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عباد الله، اعلموا أن التقوى هي خير زاد يتزود به الإنسان من هذا الدار إلى دار القرار. عباد الله، مع الأسف الشديد وبالتسليم لقضاء الله وقدره، والقلب يحزن والعين تدمع، لكن لا نقول إلا ما يحب ربنا ويرضى. وصلنا نبأ وفاة من بنى لنا هذا المسجد المسمى بمحمود أحمد عامر من بلاد قطر، فنقول إنا لله وإنا إليه راجعون. نسأل الله عز وجل أن يتغمده بعفوه ورحمته، فإنه ولي ذلك والقادر عليه. عباد الله، بناء المسجد من الأوقاف الذي يستفيد بها المرء بعد الممات، كما نسأل الله عز وجل أن يفيد صاحبنا الذي قد وافته المنية بعد بناء هذا المسجد المبارك، مسجد الرحمة في حي جابي من هذا البلد أبوجا عاصمة نيجيريا. عباد الله، إن الذي يتأمل الحياة يعلم أنه يوما من الأيام لا بد أن يرحل، لذلك من الحكمة أن يكون للمرء بعد وفاته شيء يجد أجره يصل إليه وهو في قبره. لذلك روى أبو هريرة، روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. ويقول إمام علي بن أبي طالب: النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها، فأمن لدار البقاء رضوان خازنها، والجار أحمد والرحمن بانيها. عباد الله، إننا لابد أن نغتنم هذه الحياة قبل الممات، فإنه عليه الصلاة والسلام وصانا بذلك فيما أخرجه الحاكم في المستدرك عن ابن عباس بقوله: اغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، صحتك قبل مرضك، غناك قبل فقرك، فراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. فعلينا أن نتعلم هذه الوصية ونعمل بها قبل أن توافينا المنية. نسأل الله عز وجل أن يتغمد المرحوم محمود أحمد عامر برحمته وعفوه، وأن يسكنه فسيح جناته، فإنه الله عز وجل وعدنا بذلك، وقال: من بنى لله مسجدا ولو كمفح سقطا بنى الله له به بيتا في الجنة. نسأل الله عز وجل أن يبني لصاحبنا بيتا في الجنة، ونسأله عز وجل ألا يحرمنا أجره ولا يحرم ذويه، وإيانا الصبر على فقدانه. أقول قولي هذا وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. له على توفيقه وامتنانه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. علينا أن نكثر الدعاء لموتانا، لا سيما المرحوم محمود أحمد عامر الذي وافته المنية كما وصلنا الخبر من بلاد قطر هذا الأسبوع المنصرم. نسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى الذي أمرنا بدعائه ووعدنا بالإجابة، وبأسمائه التي إذا سئل بها أجاب، وكذلك
بصفاته العليا التي يقدر أن يجيب جميع الأسئلة. بكل هذا نتوصل وندعو الله عز وجل أن يتغمد صاحبنا بعفوه ورحمته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم إنا نسألك له الجنة ونعيذك بك به من النار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك له الجنة ونسألك أن تعيذه من النار يا أرحم الراحمين. اللهم هب لذويه الصبر والسلوان على هذا المصاب. اللهم اجعل ما قام به في حياته في ميزان حسناته يا رب العالمين. اللهم عزه به يوم لا تنفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم عاف مبتلانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم أسكنه في فسيح جناتك يا رب العالمين. اللهم لا تبتلهم في قبورهم يا أرحم الراحمين، اللهم لا تبتلهم في قبورهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لهم الجنة، اللهم تجاوز عن سيئاتهم، اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك لمرحوم محمود أحمد عامر أن تتغمده بعفوك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منه ما قدم للإسلام يا رب العالمين، واجعل موته راحة له وللمسلمين يا رب العالمين. ونسألك أن تلهم ذويه الصبر والسلوان والتحمل هذا الابتلاء الذي وقع لهم. نسألك يا رب العالمين بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تجمعنا معه في جناتك جنات النعيم، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة. الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.